shekaru 40 ba abin da muke sai siyan littattafai na miliyoyin nerori duk don wa wannan da'awar tamu aiki. Duk abin da ka ga mune a duniyar nan mune ne da gaske don mu raya wannan da'awar, don kamar yadda muka ce muna rayuwa ne don mu rayar da'awar da ikon Allah. Ashe ko wannan aikin ba na wasa ba ne. Don haka karatun littafin sharhu sunna wallafar al-imamul hafizul bagawi shine muke gabatarwa a yau insha Allah. Yayin da ka ji waɗannan bayanan ɗan uwa, akwai sauran bayanai gutsatsari dangane da abin da ya shafi menene sunna, menene wajabcin bin sunna. Duk waɗannan bayanan al-imamul bagawi ya lamunce mana suna nan a cikin littafin. Wato shi littafin sharhi ne na sunna, ba wai ma sunnar ba kadai. Zai maka sharhin sunna game da aqida, zai maka sharhin sunna game da fiqhu, zai maka sharhin sunna game da tauhidi, zai maka sharhin sunna game da tarihi, zai maka sharhin sunna game da larabci. Duk abin da ka san ake bukata zai maka sharhi akai insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin waɗannan zan takaita wannan sharar fagen tawa insha Allahu ta'ala, in afka kai tsaye zuwa ga tarihin al-imam al-hafizul bagawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi na sharhu sunna littafi ne wanda ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. Yau kusan shekaru 800 da suka gabata da rubuta littafin, kuma littafin ya samu shahara a tsakanin malamai da ɗaliban ilimi. A wannan zamanin su malam Sheikh Arnaut ya haɗin gwiwa tare da ɗan uwan shi kuma abokin shi Zuhair Shawish suka zauna suka fara aikin gyara da buga wannan littafi tun a 1974. 'yan makaranta ku yi lissafi shekara nawa kenan? Shekara